fi sabilillahi wai a ce yanzu wai idan ka je wurin zaman makoki ma an daina kawo abincin an daina he ka tashi ka ji wayan wani a wani lafiya balele he ka ji wayan kuna da kaga ba ji aka addu'a ba ko ba kamata a ci har yau ma an hiddo mai da abinci mun ci mu ci mu koshin nan da mu tashi mu ba sokali na nan wallahi yunwa ma ne ka zo ka gani gidan suka yi dumani na ce kai nan zan gangaro balele su gidan nan ka san abincin nan nasu ba sa hiddo shi mu ga marwatan mutane ne a ce ka gano su kenan ai da yau ba mu an daina addu'a Allah ya da mu mutumin banza ne an daina addu'a amma an daina bayan dai wannan ne ku kwantar da hankalinku malam dan bana ina tabbatar muku da abinci shi Allah ai in dai gona ta irin kin da ta yi bara ina tabbatar muku da abinci zai so a bara ina tabbatar muku da da na shuka masara tiya uku ta masara wayo Allah tiya uku amma da muka yi tirela 4 cikin gonan mu tirela 4 an maka ban mai yan kalafi kwaɗa a cikin gonan ka ce kai taka ba ta auki ba ai in baka labarin shinkafa ta wannan shekarar da na noma kai inna lillahi wa inna ilaihi na samu alheri a gonan nan wannan gonar taka ai ina mai tabbatar maka na shuka shinkafan nan buhu ɗaya kadai tal aka shuka a cikin gonan nan amma sai da Dangote ya turo kamfanin shi na Obajana saboda motocin shi ma da yake da su duka ba su iya ɗaukar shinkafan nan ba dole here ya turo kamfanin gaba ɗaya aka ɗauko shi aka kai gonai aka gyara shinkafan nan ai ni na samu alheri a gonan nan ikon Allah an samu alheri haba kai bari ku ji ni nan da kuke gani na dan kareren manomi ne kai dan balele a'a ai kuna gaina ne nan kawai cikin ku waye ku ba ku da wani aiki sai ku shuka masara ku shuka shinkafa ba ku shuka mai ake hada shi si daɗi irin tumatiri tarugu to bari ka ga ko shekaran jiya sai da aka je aka shuka min a muka je shukar barkono wannan namu da gida barkono wannan wanda ka sani sai da aka ɗibi mutum 70 a cikin gonar tuni dalili kuwa girbi akai na ware masu aikin ne biyu wa'annan na yafa barkonan wa'annan kuma na tuga su je su dasa wai shi barkonan ai da barkonan yayi albarka wace wai a tuga a ka tsaya a lokacin da tuga ƙarya kake hai gaskiya malam gaskiya kawai ya ka zo kai mutane ƙarya wallahi mutane kwanan mu bakwai ba a ruwa ba kwanan mu bakwai ba dan ban kira ku aikin gonar ba ni wa kai shikenan ya ka zo to wallahi ni ba ƙarya nake yi ba